Shagwabata waye ya taɓa ki? Me ya faru? Matso ki faɗa min. Kai ne ka tafi ka bar ni sai jiran ka nake. Da baka zo yanzu ba ma kuka zanyi. Rashin ka gefe ne kan sauyan yanayi. Abun kauna ba ni chocolate sha. Shagwabata Na'am. ki duniya ce. Rigima na ai kai din duniya ne. Alkawari na yi miki tun haɗuwar mu a ran farko. Zan tsaya miki kan lamarin ki zaman me yayo karko. Kyakkyawar yarinya yar dangi masu da tako. Ko fushi na yi murmushin ki yakan sa in sako. Idan na kalli idan ki sai in ji na daɗa ɗauki. Wayyo shagwabata ke ce duniyata. Ni dai na gama dace na samu kyakkyawa santali. Ai salute to him domin shi baya zaman dandali. Gwarzon shekara na makura ne shi wajen hankali. Ni ce ɗalibarsa shi malami na inda da adali. A tuwon madara na abin kauna na. Rigima ta kai ɗaya ne duniya ta. Me ya faru ne na ga kanki a ƙasa kyakkyawa ta. Kunya ce ta rufe ni na ga katin aure na. Daga budurwa an yi suwafin kin zama matata. Rigima na canza ma suna suwiti na. To wani suna za ki ringa kiran babbar 'yata? Karkace na yi